to shine aka ce yanzu in irin haka ta faru ya sadu da kanwar matar shi kenan akan shubuha, shi ba da ganganye ba, in ma har da ganganci a ciki ta iya yiwa ita ce ta yi. Ita ma kuma da za a kai ta kotu a ce to kin yi zina za a yi miki hukunci, sai ta kawo shubuha cewa ta take mafarki take yi, shikenan ta ƙuru. Domin dama hukunci na musulunci da zaran an samu wani dan abu da mutum ya makale da shi, to shikenan sai ya zama hamzari, saboda dama shari'ar musulunci ta zo ne ba dan ta kashe mutane ko ta musu bulala ba, ta zo ne dan ta tsoratar da su daina sabon Allah. Kai ne yasa ka sadu da kanwar matar ka yace a shi ya zo zai sadu da matar shi ne, shi bai ma san kanwar bace sai da safe. To ke kuma ya aka kika bari haka ya faru? Sai ta ce ita dama ta kan yi mafarkin wani namiji na zuwan mata, sai ta ji kamar wannan namiji ne. Dukkan su ba hukunci a kansu. To yanzu wannan yarinya ina hukuncin istibra'inta? Ina fatan kun gane inda muke son mu kai. Hukuncin istibra'inta haka ko karuwa ko wadda aka yi mata fyaɗe ko makamantan haka ya zo a cikin hadisin annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda al-imam Abu Dawud ya rawaito shi, hadisi sahihi. An fita masallaci sallar isha, wata mata ta sha kwana wani lungu, kawai sai wani ya buge ta ya fyaɗe ta, tana ihu gudunmawa ihu gudunmawa, sai wani sahabi ya taho da gudu ya kawo gudunmawa kenan, sai shi wancan kwarto ya gudu, sai ta kama wannan ta ci kwalashi a cikin duhu, yi rantsuwar duniya ya salati duk zikirori aka ce karya ne, munafikin Allah. Aka kama shi aka daure, lasar ta aka tara jama'a, o ashe dama wannan mutumin banza ne, kaza kaza kaza, za a kashe shi. Ya haƙura, kaddara ta hau kan shi. Ashe shi wanda ya laifin ya zo kallo, sai ya auna anya da wanne laifin zan ji a gobe kiyama. Na yi laifi na gudu, an kama bawan Allah ya rantse an ƙi yarda da rantsuwar shi, a kama shi a kashe shi a gabana, anya ba zan iya ɗaukar laifin nan ba. Sai ce ya manzon Allah, wannan mutum bai da laifi, abin da ya faɗa gaskiya ne, gudunmawa ya kawo mata. Lokacin da na kubuce ita kuma sai ta kama shi, jama'a sai suka yi sufa aka danke shi, ai sai ya tsaye da hukunci kan shi. Manzo Allah ya ce ku kyale su duk su tafi. Ya manzo Allah ya yi ikirari, ya ce ya tuba, tuban da yake da za a kasafta mutanen Madina da ya ishe su, ku rabu da shi ya tafi, yake hukunci ya faɗi kan shi. To yanzu irin wannan matar da aka sadu da ita, kun ga ba son kanta bane, fyaɗe aka yi mata. To yanzu irinta ya za ta istibra'i, to irinta ba a kiran nata idda, ba a kiran shi takaba, sai a kira shi istibra'i. Ya za a yi tabarrantar da mahaifarta cewa babu ɗa a cikinta na daga waccan fasikanci da ya faru? Ko kuma karuwa ko kuma matar aure, to duk waɗannan hukunce-hukuncen su ne abubuwan da za mu tattauna. To gaskiyar al'amari, ingantacciyar magana, akwai wajabcin istibra'i akan waɗannan, saboda an samu wasu malamai daga cikin malamai na fiqhu, na daga cikinsu akwai mazhabin ahnaf da shafi'iyya da al'imamu sufyanu sauri, suna cewa ma gaba ɗaya in an yi zina ba a istibra'i, saboda babu wani dalili da ya ce a yi haka. To sayyidina abubakar ne siddiqu da umar su ma suna kan wannan ra'ayin, amma gaskiya ba daidai bane. Maganar da take daidai ita ce gaskiya akwai istibra'i akan irin waɗannan mata da suka samu kansu a wannan hali. To wannan istibra'i da suka samu kansu a ciki, wajibi ne su yi shi, amma in za su yi jini nawa za su yi, a nan kuma sai malaman da suka ce za su yi istibra'in suka rabu. Wasu suka ce a za ta yi jini 3 ne, saboda ai za a yi kiyasinta ne akan mata aure. Wasu kuma suka ce za ta yi jini 1 ne, ai za a yi kiyasinta ne akan matar da ta yi hul'i, tun da dama ita akan kiyasi take. Domin matar da ta ce wa mijinta za ta bashi sadakin shi, ya yadda ya sake ta, ita ba jini 3 take ba, jini 1 take. Haka nassin hadisi ya zo cikin sunan Abi Dawuda da sunan Tirmidhi da musnadul Imam Ahmad da isnadi sahihi. Mu kiyaye wannan. To ita wannan mata yanzu da ta zina ko kuma ta sadu ta wajen shubuha ko kai mata fyaɗe, yanzu a